so kake baka bani wuta kai tumina ka ga wancan kurman wannan nake aiki wancan kurman mana wancan mai hulan fulani mana kai wancan kurman in dai ka doka ne su kai saki ka shiga harkar sa wallahi Allah mai raba ku da yi sai Allah wancan mai hula yan fulani wancan mai hula yan fulani na ma na san ka da dokana kakka ce za ka doka ne su Allah zai to ai ka san yau sai mun gwada wallahi alquran yau sai mun gwada ko me ma kai ka jawo kanka a tabbata dai bai da mutunci wallahi bai da mutunci to alquran yau zai gane kuskuren kai kai warka baka san kurman nan ba ko kai ka san shi warka kai kai uwarka kai warka din uwarka to ya ga gani baga ya sa ta ba ya tara ka a wani wajen wallahi ƙarya ne kurman banza kurman wofi Allah ta ma kai ba wani taman da kurman mi wallahi Allah ya tara ka ba samu na mu na rumai da girman Allah nan annabi girman Allah ya guri dan Allah dan girman Allah ka taimaka mu ya guri Allah ka ci gaba da kare bawanka